Assalamu alaikum, sunana DSP Abubakar Sadiq Aliyu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina. A wayewar garin yau 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, mun samu rahoton cewa wasu ɓata garin 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai hari na wani gari da ake kira gari Magaje a ƙaramar hukumar Rimi, inda suka sace dabbobi da dama. Da samun wannan rahoton, DPO mu da ke kula da yankin Rimi da haɗin gwiwa da sauran jami'anmu da ke kusa da wannan ƙaramar hukuma ta Rimi da jami'an sojoji na sama da ta ƙasa suka kai ɗauki wannan gari ba da ɓata lokaci ba. Alhamdulillahi, jami'an sun yi nasarar tare wa'innan ɓata gari a daidai dajin Karare da ke ƙaramar hukumar Rimi, inda musayar wuta ya auku tsakanin jami'an namu da wa'innan ɓata gari. Alhamdulillahi, jami'anmu sun yi nasarar kuɓuto ko in ce ƙwato wa'innan dabbobi duka gaba ɗaya tare da nasarar harbe har lahira wa'innan ɓata gari kimanin su 3. Sai dai abu mara daɗi a yayin wannan musayar wuta, wa'innan ɓata gari sun harbi jami'inmu guda ɗaya, wanda wannan harbi ya sanadiyar rasuwarsa, wanda ya kasance shine baturen 'yan sanda na wannan ƙaramar hukuma ta Rimi. Sai kuma jami'in ɗan sandanmu guda ɗaya da ya samu rauni na harbin bindiga a hannu. A halin yanzu jami'in da ya samu rauni an garzaya da shi asibiti, a inda yake samun kula ta ƙwararru a fannin lafiya kuma yana samun sauƙi, kuma bincike yana kan gudana. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina CP Bello Shehu PSC FDC MNIM, a bayin jinjina ga waɗannan jami'ai da suka nuna ƙwazo matuƙa gurin wannan aiki, ya yi Allah wadai da wannan mummunan abu da ya faru, ya kuma yi alhinin rasa wannan haziƙin jami'i wanda ya misalta a matsayin jami'i na gari mai aiki tuƙuru ga gaskiya da kuma riƙon amana, a yayin da ya miƙa saƙon gaisuwa ga iyalai da kuma 'yan uwa na wannan mamaci. DCL Hausa.